c'est mon ami, qu'est-ce qui est de mal? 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 Amma wannan ba abu ne na mamaki ko wani abu. Kadir, ciwon sunsuri yakan tashi daga kanmu ya koma kanmu. Na san da abokinka nake so. Amma lokaci ɗaya Allah ya haɗa ni da kai ya kuma jarabce ni da sanka. To ai wannan ba wai cin amana ba ko kuma ba. Ina ne tabbatar maka da cewa ka lura ka kuma san me kake yi. In ba haka ba zan sa ka a cikin tunani, cikin ƙangin da ba za ka taɓa fita ba daga kai har abokinka, cikin kuma ruɗani da ba za ku taɓa sulhuntawa ba har duniya ta nan. Domin kuwa idan har ba za ka taɓa amincewa da ƙudurin da na ƙudura a kankara, sai ka ga ba daidai ba daga kai har aminan na ba. Kinaji, amma kin san abin da yake gani? Ina so ki gane cewa ƙudurin ko tunanin ne cewa nake shiga tsakanina da Aminu na haɗe ba abin alheri ne a tsakanin ki. Domin da mutum zai yi ba abin da ya tsara ki. Kuma ta san iya wani gudu Allah ya raya ya fiwa domin haƙƙi ne na wannan ɗan sai da in shi ne da ka ɗauka wannan haƙƙi ya haɗe. Kina ji ko? Kadir kenan. To an na san me kake so ka gaya ni. So so ne amma san kai na bi. Kais a manufanka so kake an hango maka abin da zai faranta maka rai ko zai faranta ma abokinka, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne in fara hango abin da zai faranta min rai kafin in hango na wancan ma. Allah ki yi da wannan magana. Ana da shirin magana ce, kuma ba su gani. Kin ki da wannan abin su ba su gani. Wannan sha'awa ce. Kuɗi ne wani abin duniya da wani abu. Kin ci kan wannan kalmar. Isu yana duniya sai sun yi daga kalmar da suna soyayya. Saboda ne, wannan tsagwaron dangaci. Kadir ke, to idan har ba ka san me kake yi ba, ina ne tabbatar maka a kan nan za ka san ko kai ko haɗe. Ni zana koma yau zan tafiya ta ba zan zauna ba. Assalamu alaikum ya dan uwana Habib. Hakika na yi fata da burin ganin mun kasance tare har zuwa lokacin da za a yi bikin ka. Daga nan kuma har ƙarshen rayuwarmu. Amma sai dai hakan ba za ta samu ba. Kuma abu mafi takaici shine ban samu damar yin sallama da kai ba gaba da gaba. Bayan da isasshen lokaci da zan iya bayyana maka maƙasudin tafiyata cikin rashin shiri,
saboda yanayin yadda take tarski san cewa wata rana cikin mu za su sake saduwa inda rai da rabo yanzu dai na rufe Abuja daga can zan samu jirgi ni ne aminanka a kullum kuma a koyaushe Kabir Jalla ni abin da yake bani farki tun da kanta na ta shigo hannuna da ka samu kwanciyar hankali a zuciyata kuma kamar me ni abin da ya bani mamaki ban san dalilin da yasa ita ce na ji har wurin mahaifiyarsa magana ta gaya min ya kasa gamsar da ni akan me yasa je bar gari ba tare da ni sallama ba kuma bai gaya min da ni Hadis to bara an gaya maka wani abu duk inda da aka ji ni kadai nake da magana da za ta gamsar da ni da ko shi Kabir din ba zai taba ma cikakkiyar magana da za ta gamsar da kai kamar yadda zan ma magana da kai ban gane abin da yake nufi kina nufin cewa ya zo wurin ki ne kafin ya tafi Habib kenan Habib bai zo wurina ba amma ina mai tabbatar maka da ya bar garin nan ne a bisa kudirin da na bijiro masa da shi ya bar garin nan a bisa ba zai iya yi ba ta kuma zai iya baya ba to farin sakarin shi ne mafi ala kuma yanzu shi na ke so shi na ke so shi na ke so ba zai iya gaya maka ba shi ya sa ya ga maka su ni kuma na ga zan gina gaya maka ka yi haku ba kai na ke so ba ka bai na ke so ko ya ji yadda za ka shi na ke so Yeah.